Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ku yi browsing unlimited a layinku na MTN. Ma'ana idan na ce unlimited a layinku na MTN, ba tare da ka sa kati ba za ka yi ta browsing har zuwa iya yanda ka ga za ka iya, ka ɗauki duk abin da kake so ka ɗauka. To amma kafin in nuna muku, idan ka manta baka mana subscribe ba, da Allah ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, wanda shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana like, sannan kai mana share a social media gaba ɗaya, saboda wasu masu amfana. Kamar yadda ne muku bayanin cewa zan nuna muku yadda za ku yi unlimited browsing, amma zai iya kasancewa idan har ya kasance ka daɗe baka kalli wannan bidiyon ba, sannan ka zo ka kalle shi ya tsaya, to wannan sai kuma wani datsan. A yanzu dai yana aiki, duk wanda ya kokari ya samu ya kalli bidiyon har ƙarshe, in ka samu ka kalli bidiyon, insha Allah za ka ga yana aiki a halin yanzu. Abinda za ka yi da farko shine za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka. Misali, ka shiga cikin Play Store ɗinka. Idan ka shiga cikin Play Store ɗinka, za a je maka link ɗin application ɗin a nan. Za a je maka link ɗin application ɗin. In ka shiga cikin Play Store, za ka zo ka yi download ɗin application ɗin. To ta application ɗin shine za ka zo ka yi amfani da shi ka ɗauka. Abinda za ka yi da farko shine za ka zo ka shiga, bari in nuna muku yadda za ku yi. Idan ka shiga, misali, ga application ɗin nan, abinda za ku yi, kun ga haka za ka zo ka bi shi. To ya kasance kun ga application, za ka zo ka dakatar. Idan ya kasance kana ma da application ɗin farko, to sai ka je ka yi updating ɗin shi. Idan kuma ka yana update ne, in ya kasance baka updating ba, abinda za ka yi, za ka zo daga nan gefen ga wani layi nan guda uku, sai ka danna kan shi, sai ka zo ka danna, misali, sai ka zo ka nemi update nan, gashi nan daga nan gefen, a gani. To nan gurin zaka zo, in kai update zaka ga ya fito maka da shi aka. Abinda zaka yi na gaba, sai ka danna nan, ka bar shi akan, ka zaɓi nan, sai ka bar shi akan United States, ka gani kamar haka. Idan ka danna ka zaɓe shi a United States, nan ƙasa kuma nan ga wani wurin ga custom setting nan gurin, kun gani. To sai ku bar shi a kulle. In baka bar shi a kulle ba, nan zaka ga nan ba zai bude ba. To nan abinda zaka yi na gaba, sai ka zo ga wurin nan gurin, sai ka danna nan layin na ƙasa, sai ka yi ƙasa ka dinga tafiya. Kaga zaka zo ka zaɓi MTN Unlimited, gashi nan da alaman question mark a jiki. Ku lura da shi, kun ga shi, wannan shine wannan. Idan ka zaɓe shi, kawai abinda zaka yi na gaba, kawai sai ka zo sai ka danna start. Idan ka danna start, kawai zai tafi haka, zai tafi. Idan ya tafi, ke ko da yake yanzu bari in canja sim din. Yawwa. Did you know that simulated stock trading can also make money? You can earn $300 per week by simulating stock trading. My money? Which money? Kun gani, misali, application din yana yawan fito da talla. Sakamakon haka zaka zo ka sa shi, idan ya fara ya counting, sai ka rika barin tallan yana tafiya. In ya connecting, daga nan sama za ga makulli ya fito, nan ƙasa kuma za ka ga ya fara counting. To wannan hanya ita zaka bi, insha Allah za ka unlimited browsing. To sannan kuma akwai time, za ka rika ƙara time din. Saboda haka wannan bidiyon idan ya burge ka, ka daure ka danna mana subscribe, ka danna mana like, sannan ka zaɓi ƙararrawar sanarwa, wanda shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a sanar da kai.